nasiha sabawa Allah ba a kai sai ko ka san kai gani su ko ubangiji zo ka sha mamaki كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. tunatarwa kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa fadhakkir in nafa'ati dhikra Allah madaukakin sarki yana cewa kai tunatarwa inda tunatarwa za ta amfani. ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. وبنجي يا أيها الذين آمنوا يا وطن لسكي إيمان أطيعوا الله ورسوله ويطاع الله ويطاع منزنسا شو قبل أنه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. da'a ga Allah tana nufin bin abin da yace ayi da kuma barin abin da yace a bari. Haka kuma da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana nufin haka. Shi Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda yake shi kadai tallantal a cikin mulkinsa, bai haifa ba a haife shi ba shi da abokin tarayya a sama ko a ƙasa, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. Allah madaukakin sarki shi kadai ne ya kadaita a cikin mulkinsa, babu wani abin halitta wanda ya kama da shi. Allah madaukakin sarki shine Allah mutanen farko, shine Allah mutanen ƙarshe. Allah madaukakin sarki baya yin gangadi ballantana bacci, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani da cewa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Allah madaukakin sarki shi farkon sa bashi da farko, haka ma karshen sa bashi da karshe. Allah madaukakin sarki shine farko shine karshe. Allah madaukakin sarki shine wanda yake halitta, shine wanda yake rayawa, shine wanda yake kashewa, shine wanda yake azurtawa. Allah madaukakin sarki shine wanda lokacin sarki sai kaga cewa ya girman sa ya ɗaukaka saboda wannan hada shi da ake da umarni, siffata shi da ake cewa shi ne Allah. Idan ka duba Alƙur'ani, ayatul kursi ita ce mafi girman aya a cikin Alƙur'ani saboda tana yin magana kan ubangiji, domin Allah madaukakin sarki shi ne mafi girman abin da aka yi magana a kansa. Babu wani abin da za ka yi magana a kan shi ya kaɗaita da sunayen da babu wani abin halitta ya kaɗaita sunayen. Allah madaukakin sarki shi ne wanda yake da sufofi wanda ya kaɗaita da waɗannan sufofinsa sun wuce hankalin tunanin mai tunani, sun wuce hankalin na hankali, sun wuce dukkan da mutum yake zato. Allah madaukakin sarki
ya wuce duk yadda kake tunani. A wannan zamana muna so za mu yi magana akan kudura Allah madaukakin sarki, ɗaya daga cikin kudurorin Allah, siffofin Allah madaukakin sarki, wato ita ce kudura. Ko ka san hakikanin kudura Allah madaukakin sarki? To domin mu shiga cikin kogi na alkur'ani, mu iyo a cikin ayoyi na alkur'ani da wasu daga cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin sanin kaɗan daga cikin abubuwan da kudurorin ubangiji madaukakin sarki cikin al'amarin in muka so ya auku akan kowane irin abu ne, ja muke ce masa ya auku so ɗaya sai ya auku kamar yadda za ka gifta idan ka kamar yadda za ka gifta idan ka haka wani abu zai auku so ɗaya. Allah madaukakin sarki yake faɗi cewa ya auku sai ya auku. Shi sa Allah madaukakin sarki a cikin alƙur'ani ne yake da gaya mana cewa babu wani abu wanda yake ya gagare shi. Dukkanin wani abu da kake ji da shi ko kake da shi ko kuma wani abu wanda kake tunanin cewa za ka yi na samu ga Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki zai iya rabuwa da